abin mamaki shekaran jiya aka ce ɗan takarar arnan Najeriya ya zo Kano. To alhamdulillah mu kana da yake muna da karamci mun bashi masauki amma kusa da 'yan uwansa can stadium ɗin bayan gari. Wannan abin da kuka ga an yi masa karamci ne, in jiharsa ka je kai ba za ka samu wannan ba. To abin da ya fi bani takaici shine wai sai ga wasu musulmi an jajjera motoci za su shiga. To amma ne musu uzuri ko raba arne da makami ne ba ya ce ibada ne ko. Amma dai wallahi ahir wallahi asarar addinin ka za ka yi, ka zaɓi arne. Ko mun lalacewar musulmi aƙidar musulunci ta ɗari komai. A ƙa'ida idan ga arne ga musulmin nan kowane iri ne shi ake zaɓa saboda ya fi kusa da Allah. Amma idan ga musulmi to kuma nan sai a zaɓa a darji da baƙin ƙirin ware baki-baki. To haka ake yi, wannan shine sirrin rayuwa. Amma gidadanci ne da ƙauyanci wai ka ce za ka tafi zaɓar arne yemami. Ka karanta tarihin Najeriya, duk lokacin da ka ji Najeriya tana zaune lafiya musulmi ne yake mulki. Amma in dai su suke mulki to sai sun tayar da fitina, sai sun ɗana wata musibar da har bayan mulkin su muna girbarta. Yanzu kuna ganin duk fitintunin da ake arewacin Najeriya kun ɗauka yanzu suka faru? Wallahi tuntuni aka shuka mana su, yanzu girba muke yi. Kuma wallahi a lokutan mulkin su suka shuka mana wannan time bomb ɗin da yanzu yake tashi da mu. Ko mun lalacewar naka wani abun ba za a yi maka ba inda shi, kai ne baka san me ya tare maka ba. Amma lokacin da ka rasa shi baka da shi to za ka gane kuranka. Ko mun lalacewar ƙyauren ƙofa yana ba wa ɓarawo tsoro, tsammani yake ƙofa a rufe. Amma ka buɗe ƙofar ka wangale to ba wanda ya kai ka hauka, kuma ka ce Allah ya kiyaye. To ya kiyaye me? Kai ma baka nemi kiyayewa ba, dan kai ma baka rufe ƙofar ba. Allah ya sa mu gane.